gida me za a yi zo to a duba shi na'am kuma duk abin da za mu kar ma ka cire wannan ka ci ka raba shi biyu na cewa ba za su zo da nufin dan kai ka amfana su ba su amfana ba na'am wato ma'ana fi sabilillahi babu shi na'am kuma in an zo a zubin amfanar to amfanar tasu sai ta fita ka na'am ko bashi suka ba na'am alhaji gida da kuma kutar ka yi magana cewa kungiyoyi na al'umma da na sa kai su sa ido dangane da wannan kwamiti da za a iya cewa ministan ilimi ya samar da shi shin kana ganin wakilanmu misali 'yan majalisa da al'umma suke turawa a madadin su rawar da za su taka ba za ta fi rawar da kungiyoyin al'umma za su taka ai kungiyoyin su ne za su zabar da wakilan namu na'am ai su ne za su zabar ma'ana kamar wani sako ne kenan su za su zabar domin wakilanmu wani sa'in siyasa duk ta dauke hankalinsu ka gani na'am na'am amma ba akasari ai ba sa tuntubar mutane na'am an kawo abubuwa ba ai ba sa tuntuɓo abin nan har su wakilan ma suna zuwa su tuntube mu in an kawo al'amari na'am sai dai a ce ana menene me ake kiran sama public hearing ko haka jin ra'ayin jama'a amma a ina ake yin sa Abuja ba za a tuntuɓi wanda abin ya shafa ba wakilanmu sai kuma su zo mazaɓarsu ko na'am ko jihar su na'am to kaga ya kamata a ce gwamnatin jiha na'am tana da wani rukuni na wato na tuntuɓar juna kamar yadda bature ke ta town hall yawwa wanda kaga su kamar a yankunan su duk wani al'amari da ya shafa al'ummar su akan haduwa duk wani al'amari da ya taso to wakilan mu ku zo mu ji menene abu me kuka fahimta a ciki mu kuma me matsayin mu akai a gani to wanda ya kamata a ce akwai shi zaunanne na'am a gani na'am ya kamata a ce kamar gwamnati tana da kwamishina na musamman na'am ka gane ko akan wannan al'amari na'am wanda zai zama wakili yawa a duk wani zama da za a wannan yawa aikinsa ne haƙƙinsa ne da an yi wani abu ya nemi wakilanmu su zo a zauna a tattauna da su ka gani na'am to masu sauraro kuna sauraron shirin gyara zamanka kai tsaye daga nan rediyon jami'ar bayar kan mita 98.9 a zangon yada shirye na fm inda muke tattaunawa da alhaji Gidado da Muktar akan al'amura waɗanda suka shafi al'ummarmu domin ci gaban al'ummarmu. Alhaji Gidado da Muktar a makonnin da suka wuce mun dan samu tambayoyi. Wata tambaya da ta fito daga wajen Comrade Sabo Suleiman daga karamar hukumar Dambata a nan cikin birnin Kano. Ya ce nai wa Alhaji Gidado da Muktar fatan alkhairi kuma muna jin daɗin kasancewa da shi a duk mako a cikin wannan shiri mai albarka. Ya ce Alhaji Gidado da Muktar a duk lokacin da ake bukukuwa na murnar samun 'yancin mulki mutane da dama suna suka suna kalubalantar wannan bukukuwa da ake yi mutane ba sa fitowa suna nuna farin cikinsu da irin ni'imar da muka samu ta samun 'yancin kai. Ya ce kuma mutane da yawa a ɗaya bangaren suna cewa ai da ma ba a sami 'yancin nan ba da ci gaban da ake da shi yanzu da tuni mun wuce inda muke tun a baya wasu abubuwan da za a iya cewa an gaje su daga wajen turawan mulkin mallaka har yanzu dai su ake nunawa ake tutiya da su. Shin akan wannan zarge-zarge da kuma abubuwa da ake kallo Alhaji Gidado da Muktar a matsayin ku wanda kuke da gogayya a kowane bangare ya kuke kallon wannan al'amari menene gaskiyarsa? Ne wa Alhaji Gyara da Muktar fatan alkhairi da fatan zai tashi lafiya. Na gode da wannan addu'a kai ma ne maka wannan fatan alheri da kuma duk sauran jama'a. Allah ya tara mu a cikin samun alheri. Shi zancen bikin an samu 'yancin kai. To ban san kan da yake akan na cewa shi kansa bikin ne yake ganin wato bai cancanta ba ko bai dace ba a yi ko ku a'a abin da ake nufi da bikin na cewa mun samu 'yancin kanmu ko kuma abin da yake cewa ganiyar abin
wato da abin da aka gada kuma daga wajen turawa. To bayanin da yake ina gani kamar ya karkata ne yanda mutane ba sa nuna farin cikinsa, suna cewa gwara ma da yanzu suna nuna farin cikinsu, suna ganin akan cewa wato samun yancin kamar bai amfanar ba. Samun yancin kamar bai amfanar da komai ba. Na'am. To wannan kuskuren tunani ne bisa gaskiya, domin ka ce ka fi amincewa da wani ko a ƙarƙashin wani shigo ƙasarka ya ƙwace maka al'amura, ya mallake ka a ƙasarka shi ta yanda nufinsa ba ta yanda nufinka ba, ta yanayin moriyarsa ba ta yanayin moriyarka ba, kai da ƙasarka da al'amuranka da kuma manufar rayuwarka. Wannan kuskure ne, kuskuren tunani ne. Na'am. Ko barin ba ku wani labari, Mahatma Gandhi wanda ya jagabanci wato gaganiyar da gwagwarmayar neman samun yancin Indiya a 1948, ka gane ko? Lokacin da suka riga wato zaburta jama'a aka rika yajin aiki har sai da wato su turawan suka rasa yadda za su yi da kasar, duk da cewa dai sai da suka yi barna, suka kakkashe na kashewa, amma dai suka ce ku bar mana kasar. Wato wani babban jami'i na gwamnatin ta lokacin, gwamnatin ta zalunci, domin gwamnatin zalunci domin da suka sa kahon zuwa a Indiya sai da suka fiye da shekara 400 suna kwakwalar Indiya. Da Indiya duk duniya ba wanda ta fita arziki a da, ba wanda ta fita kuma masana'antu na wato sake-sake. Na'am. Duk duniya har amma sai da Ingila suka kashe musu waɗannan masana'antun, suka raya nasu a Manchester da Lancaster. Na'am. Ya zama da kuma sai daga can ake siyowa, ake shigo mana da su. Su sun kashe nasu. Ka gani? Sun mai da su bayi. Misali ma kenan. Misali kenan. Misali na biyu shine India da tana da wato diamond, ba shine lu'ulu ba, pearl shine lu'ulu. Tana da diamond. A inda aka samu diamond din da har yau a duniya ba samu mai girman sa ba, sai a India ana kiransa Kohinoor. Na'am. Amma sai da suka sashi a kambun sarauniyar su. A India kuma aka samu. A India kuma aka samu. Gani? To bayan sauran wato zalincin da ta'addar da suka yi musu, da idan mutane sun abu na yadda ake tura sojoji su mukurkushe su kashe na kashewa, to kuma ka ce haka za ka fi son haka, za ka ci gaba da zama a ƙarƙashin wannan tsari. Ya zo ne dan kai ko ya zo dan kansa? Ai dan kansa ya zo. Haka. Ka gani? Haka. Ka gani, in dan kai ne ai sai ya bar maka ƙasar ka ya shawarta maka yadda za ka raya ta. Haka. Amma ba ya zo ya kaka gida ba. Haka. A gani, saboda haka a ce wannan. To na biyu, hakika akwai abubuwan da su da suka zo don su samu yadda suke biyan bukatarsu, sun ɗora mana waɗansu abubuwa waɗanda suka yi daidai da yadda za su samu bukatunsu su biya. Kaga dai na farko ko sun yi aiki da wato da aiki da doka, da tsayi da doka da kuma wato hukunci. Ka gani? To na biyu ko sun yi tsarin aiki na inganci da nagarta, da mu nan mun samu gurgudunsu a wajensu muka koya. Ka gani? To sun tsaye da wannan. Ka gani? Na uku, sun tsaye da manufa na tanadin tattalin arziki. Ka gani? Da tsimi da tanadi. Ka gani? Sun yi waɗannan. Ka gani? Na hudu ko sun yi bajinta a wajen tsaro da kiyaye al'umma. Ka gani? Waɗannan ko dai da nufin zalunci suka zo, sun yi waɗannan don su kwakwale abin da su kwakwale. Haka. Ka gani? Kamar yadda kake faɗa dama duk abin da za su suna da manufa. Na'am. To amma sun mana illa kuma. Kaga dai na farko suka ture mana shari'a, suka ɗaukaka tasu. Na'am. Ta kawo mu ga yanzu ko? Mutane ba sa ganin girma da daraja wato zuwa kotun alkali, ka gani, don samun hukunci. Na'am. Sai sun fi ganin daraja da martabar
na irin wanda su suka bar mana na'am ka gani